Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe. Sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe da za mu dora. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malikil din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli 'ala sayyidina allazi tafarana jami'i wa 'ala alihi haqqadarihi wa lam yakdari lazim. Shehani da ainihin malamai da sharifai da yan malama jare baki daya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci wa hiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau kuma ga mu dauke da wani sirri mai girma, babban sirri wanda wannan sirri ne na salatul fatihi lima ugulika. Amma ya sha bamban don wannan sirri yana tare da sakandami na ɗayan salatul fatihi lima ugulika. Insha Allah wannan kar ayi wasa da wannan sirri, yana aiki akan kowane irin bukatu da kake nema, imma gida, imma mota, imma matan aure, kowane irin abu bi iznillahi ta'ala. Kuma ana saka idan kana da bukatun da kullum kake so ya zama kana samun su ko sun kai 100, to za ka rubuta su a tsakiyar wannan hatimi da ake gani. Insha Allah musallas kowane irin bukata ne, amma baka san adadin su ba, kawai sai ka san adadin amwalin nas, shine wato a tsakiyar hatimin sai ka rubuta 5,995 shine adadin amwalin nas. Sai kai layin da sai ka daura ko kan casbinka ko kuma ka ainihin saka shi a dantsanka da dai gunda, ba za ka dinga rabuwa da shi ba in ka zo yin muradin ko kuma kan casbi. Insha Allah kullum kalajinci wannan sirri, to za ka ga abun al'ajabi wajen samun biyan bukatunka cikin sauki. Yanda ake yi shi ne duk dare shine zaka karanta ko kuma da rana ko kuma lokacin da ka samu, amma farko ana fara yin sallar nafila raka'a biyu. Bayan fatiha na farko za ka karanta alam nashara kafa 7, sannan raka'a na biyu. Bayan fatiha za ka karanta izaji ashima kafa 7. Bayan sallama sai ka karanta salatul fatihi lima ugulika, salatul fatihi zuwa karshe kenan, kafa 19,998. Sannan sai karanta wannan sanda ya kamashi li hada shakalai salaha, ya kamashi li hada shakalai salaha, ya kamashi li hada shakalai salaha, ya kamashi li hada shakalai salaha kafa 313. Sai ka dinga karanta shi ta sigan da bare, ba ka wahala ba. To bi iznillahi ta'ala inda kullum kana lazimtan wannan aiki, to bukatun ka sai dinga biya. Kai duk wani bukatun da kake nema wanda ya shafi bukatun ka na yau da kullum, ba za ka dinga wahala akan shi ba, zai dinga zuwa maka kamar yanda wato ne za a kwatanta ne, kai dai bukatun ka zai dinga zuwa maka a duk lokacin da ka nema biyan shi, za ka same shi cikin sauki ba da wahala ba. Wannan sirrin mujarrabi ne, kuma an waye kokari ainihin jarraba shi za a ji daɗi insha Allah. To anan muka zo ƙarshen wakar, manta da ainihin wato mana danna alakin da kuma sharin na bidiyo din mu zuwa ga yan walmajirai. Sannan in kai sabon zuwa wannan channel, Allahumma ne muna roƙon da ka danna mana wannan alama na jan rubutu wanda yake rubuce subscribe, sannan
zaga kararrawa ya fito sai ka danna wannan alama na kararrawa na all din nan insha Allah duk lokacin da muka daura wani sirri ko video za a sanar da kai bismillah ta'ala alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wa la hatim lima sabaq wa nassir al-haqqi bilaq wa la hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa qadarihi wa al-miqdari al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa assalamu ala al-mursalin walhamdulillahi